Karansa da Allah ba mu goyi bayan zanga-zanga ba. Ba ma goyan bayanta. No more zanga-zanga in Nigeria. Insha Allah ta'ala. Ba ma goyan bayanta. Yo ka dauka cewa wai wannan barazanar banza da kai mana za ta tsorata mu? Kai ma da baka da manufa. Yanzu idan masu zanga-zanga nan aka ce waye shugaban zanga-zangar fa bai sani ba. Waye shugaban da ya organize din ku cewa za ku fita bai san waye shugaban ba. Waye shirya abun? Ina za a hadu? Waye secretary? Waye chairman? Waye treasurer? Waye mai tsawatarwa in wani zai ko ba za a samu wanda za su balle ba? Waye wanda zai tare karkin iska su shigo da makamai cikin ku sai penetrating naku su mai da abun fada ko rigima? Wa aka tsara zai yi wannan dan Allah sun tanadi waɗannan? Har yanzu nan ba wanda ya bayyana a video a matsayin sa na jarumi cewa ni ne shugaban North East, ni ne shugaban South West, ni ne shugaban South East, ni ne shugaban North West, ni ne shugaban kaza. Babu har yanzu. Har yanzu ba wanda ya zo ya ce ni ne commander a Gombe, ni ne commander a Kano, ni ne commander a Kaduna, ni ne commander. Har yanzu babu. Wasu rijalul gaibi ne suna can su da suke ce muku an zalunce ku a cikin AC da fanka suke yowa bidiyon suna watso muku. Haka ne ko ba haka ba? Ba ku san su ba. In an ce nuna inda wane yake baka isa ka nuna ba. Allah ya saka wasu professor Sani Umar Rijiyar Lemo da su professor wato Dr. Abdulwahab Abdallah da manyan malamanmu. Wannan yaron da ya fito ya ce a kifo mutane daga kan mimbari in za su yi magana zanga-zanga sun masa nasiha kuma ya ji nasiha. Haka muke buƙatar matashi wanda idan ya ba daidai ba aka nuna mar kuskure ya ji kuskurensa. Ya fito ya ce ya janye wannan magana kuma baya tare da ita. Maganar zanga-zanga baya ciki ya fita. Kuma daga cikin hujjar da ya faɗa ya ce shi har yanzu bai san suwa suka shirya wannan abun ba. Ta ya za a yi zo ya faɗa cikin abin da bai sanya aka shirya shi ba, bai san suwa suka shirya ba. Malam ni din nan akwai wanda ya kira ni kuma na yi rekodin abin da muka yi da shi yana kan wayata. Yana faɗa min cewa malam babu wata mun fito zanga-zanga ne revolution muka fito kawai. Ko taware ne ko tawarwaraye. Nasiha ta yi na waccar juma'ar hankalinsa ya tashi ya kira ni yana kuka ya ce wallahi malam duk abin da ka faɗa haka ne. Ba a san makircin da aka kullo akan wannan zanga-zangar ba. Mu ma kanmu da muka shirya ta ba mu san ta ina za a fara ba. Ya ce mun gane ana so a yi amfani da mu a cimma wasu mutane da ake hasad. Ko kun san a cikin zanga-zangar nan akwai hasada ma a ciki? Matasa za ka je ka samu suna hira. Na cewa ai mun fahi gidan alhajuwa ne. Gidan alhajuwa ne, ba shi mugu ba, ba shi kaza kaza baya ba mutane kudinsa. Ka bari in mun tashi kaza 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 muna shiga cikin jama'a. Nakan je in zauna a wani guri ba a san ni ba, ai ta hira wata ran har ai hira ta mu ta ba kai. Wato Albani Gombe haka yake ko? Ice wallahi kuwa sakaran banza baka san ni ne inke kusa da kai ba. Haka zaka ji suna ta maganganu malam marasa dadi. Ai gidan wane kaza, ai wallahi sai mun farwa wani. Ku muna tambayar ku wanda kuka organizing zanga-zanga kun san da waɗannan abubuwa? Kun san da irin waɗanda suke shirya wannan abun wa manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan kaza kun san da su? Wanne mataki kuka ɗauka idan suka far musu? Idan har aka far musu me za ku gaya wa Allah a ranar tashin alƙiyama? A ranar tashin alƙiyama Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukam litakulu fariqan min amwali an-nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Ku bana amsar wannan aya. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyin ku a tsakanin ku da barna. Wata barna ta wuce mutum bai san hawa bai san sauka ba a je a fasa shagon sa a bakin hanya. Wata barna ta wuce wanda ba shi ya zalunce ku ba ku je ku far masa a cikin gida. Waɗanda suka zalunce ku suna Abuja, wayansu da yawa sun kwashe iyalansu iwar haka sun tsallaka da su. Duk abin da zai faru ba zai shafe su ba. Ana gaya muku saboda kun mai da mutane ba su san me suke yi ba. Kun ki ku yarda da maganar mutane, kar ku yarda. In ka ga dama ka je ka yi. Na rantse da Allah ni da kake gani na in Allah ya kaddara min daga mimbarin nan sai lahira, na rantse da Allah na shirya wa Allah in Allah ya yarda. Kar ka dauka cewa wai mun tare wani abun duniya ba muna tsoron mutuwa. Wallahi tallahi ko yau mutuwa ta zo fa marhaban bil maut,
muna fata Allah ya sa mu cika da imani wannan shine matsalar wa man lam yamut bi sayf mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qawm kar ku yi rauni wajen neman ina makiya suke domin ku kai musu hari akan abin da suka yi muku wanda yake afa ta'addanci da cin mutunci da kashe muku bayin Allah wala tahinu fi ibtiga'il qawm Allah ya ce in takunu ta'lamuna idan kuna jin radadi idan sun sare ku ko sun dake ku fa innahum ya'lamuna su ma suna jin radadi idan kuka dake su ko kuka sare su Allah ya ce bambancin ku da su shine wa tarjuna minallahi ma la yarjuna ku kuna fatan rahamar Allah saboda akan daidai ka mutu ne dan ka kara haƙin iyalanka da lafiyarka da addininka da mutuncinka su kuma sun mutu ne akan hanyar ta'addanci da zalunci